الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه على قدره ومداره العظيم. الحمد لله وديعة تبتة الله إرادة أمين سنارة تبتة شبابان شبابان تالكي النبي النبي الرحمة عليه الصلاة والسلام لآية سا لصحبان سا تدب كم ودن دست بتفريج سيد وانا لأدين بايم حتى يدر على تقارة تبتة بشبابان malamun iyayen sauran yan uwan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wannan waje ne muku gaisuwa ta addinin musulunci cike da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah bayan godiya ga Allah muna daga godiya ga shugaban ta da kai annabi mu annabi rahama ومن دعي الدعاء على خيري نفيس أمباسادا من أمبتو وانا عيكي ديكي كان الله يتجير من دشي الله يدعك الفافة الساعة لجاه المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم فانا فهمت وانا المسألة أنتي جنة أن أدم تو جنة أن أدم وزي يوبا سي أين جنة مسا عبد الشغبان ألم إن يزودش ميني عبد الشغبان ألم يزودش ma'ana shugaban Adam da wanda yake bayan Adam shine manzon Allah. A fara da sassan annabawa zuciyar bawa indai ana son zuciya ta karɓi sako a gina ta, aikin farko da ake masa a sawa wannan zuciyar manzon Allah tare da a haƙiƙa ba wata zuciya da ba annaba a ciki anwaru fi qalbi kulli wahid kamar da shugaban bodi ya faɗa, hasken annabi yana zuciyar duk wanda ya yarda da Allah. Dai ka ɗayan ta Allah ka yarda Allah ɗaya ne, to hasken manzon Allah ya taɓa bawa sai ya yarda da Allah. Wannan magana tana yi wani cikin littafin Choice wa Nabahani Majmu'atu Nabahaniya cewa wani mutum ya taɓa cewa duk wanda ya yarda da Allah to hasken shugaba ya taɓa shi. Choice wa Nabahani ke cewa Allah ya yaye masa hijabi ya ga hasken manzon Allah sama daga sama ya fito tamkar tsintsiya sai ga hatta gurasa sai da hasken ya taɓa ta sai ta yi daɗi. Iso da ka ba wata a halitta ba wani ɗan adam a halitta ba wata halitta da a zuciyarta ba hasken Allah sannan ta yarda da Allah wanda duka ga ya kauce wa hanyar Allah annabi ya bari. Duk da yanzu na ji a kasida da aka fara faɗa mai fassara guda biyar mai haske biyar ko amma kowa da yanda zai ɗauka. To na ji bayanin da malam ya kawo a ciki cewa in ma wani ka tace ya yi tuntuɓe hasken ne bai gama cika shi ba shi ne kamar yake wannan hasken ke gama tun ba a ya rufe ko ina ba to za a samu ƙalubale amma lokacin da ya shaƙi ba komai su walwa abu to shi kenan zance ya ƙare sai zamo da shi ake motsawa da shi ake gani da shi ake ji da shi ake bayarwa da shi kuma ake karɓa. To an zama kulliya ba komai to sai komai kuma ya samu abin da ake so. Wancan littafi abin da yaso na malam yaso na haka na bayani ya faɗa cewa wannan haske na annabi shi yasa kowa ya yarda da Allah wani sai yi da awar cewa a'a daga hasken Allah sai nasa ba wasu a ta shugaba a ciki yace to za ka iya ƙuduri inda hasken annabi a raba ka da hasken sai tabbatar da haka yana yin yadda a ransa a raba shi da shugaban shi kenan aka raba shi da imani ta ke je faɗi ya samu ƙungiyar sujada kuma ya cika ban imani a shi kenan da suwa ruhin ya da su shi ne san mandala kamar yadda kaga za a yi dini sai a yi foundation to foundation ɗin halitta da za a ba ta sako ta karɓa manzan Allah. Muka koma hadisi da ake ce mana mana islamiyya kula daftar da 'ya'yan kukan da biyu guda ma'ana a yi wa 'ya'ya foundation a gina yara ƙanana kan abu guda uku matakin farko san manzon Allah in san annabi san sama ya samu to komai zai tabbata ba yanda za a ce ga bata mutum ya mata ko bai karatu ba ba zai mata ba saboda wannan hasken ba zai bar shi ba zai zama jagoransa in ko wannan hasken na shugaba ya zama jagoran bawa to aiki ya kare laqad faza man kana rasulu imamu inji imam al-Farabi me yasa yaqulu bihi na hawa najati imamu da annabi ya zama jagora to zai zama ya ji shi zuwa hanyar tsira kai tsaye in aka rasar to kuma an rasar da komai gaba daya ba abinda kuma zai karbi ya zauna a zuciyar ya samu abin da yake so amma gaba ta nan ko su biya da sauri
a cikin magabatan da yake karatu bisa na yake ba aka ce akwai wani bawan Allah shekararsa takwas a duniya ya ce da mahaifiyarsa ta yi kyautarsa ga Allah da amina saboda da san da babarsa ta yi masa wajen soyayyar mazala shi kenan sai ta ce ka bari ka girma in kai hankali sai ka bayar da kai ka tafi sai kewa ne mai girma sai ce to na gode ana kwana biyu ma'ana ana ƙara shekara hudu ya cika shekara sha biyu sai ce da mahaifiyarsa ina yi kin tunan alkawarin da kika yi wa Allah zaki bayar da ni a jini wannan da kima ce ta ce to shi kenan amma da bari ne ka balaga ya ce ai na balaga na girma ba na fahimci zama na san hannu kin haska kawo hanyar annabi na fahimci ta daidai gurgudu ba ni matsala sai ta ce to Allah ya mata albarka jiya ka ka zama khadimin manzon Allah ya tabo wajen sumfaye ya dinga haɗuwa da sumfaye daban-daban ƙarshe bai sake tuno da mahaifiyarsa ba sai ya yi shekara 52 a duniya rabansa da ita shekara 40 rabansa da ita shekara 40 sai ya dawo gida tsakar dare yana zuwa sai ake tambaya kai sai take tambaya da ita ta ji an bambasa ƙofa wane ne a ƙofa sai ce ni ne danki wane kai ne wane me ya dawo da kai sai ya mai biya ta rabona da ki yau shekara 40 yau tsakar dare sai na tuna ki na zo dan ga fuskar mahaifiyata in ji daɗi in rusuda wannan ibada ta ce banda wannan me ya kawo ka sai ce a'a wannan kadai shi ya kawo ni sai ta ce Allah ya sauke ba ma cikin masu yi wa Allah da annabi kyauta da zobe ni ce na furta ba na ba wa Allah da annabi kai kuma yanzu in ganka a duniya ka bari mahaɗarin da uwa ta gudu sai na tsaya ran da uba ya gudu sai na tsaya ran da masoyi ya gudu ya bar masoyi ni kuma zan tsaya a gaban zatin Allah ga ƴaƴan itaciyar zuciyata na haƙura na ba wa Allah da annabi wannan ranar mutuwar ni ba zan gudu ba domin me zan karɓa ajiya ta wajen fiyayyen mai karɓar ajiya kuma fiyayyen mai bayarwa me yasa wannan nan ya samu da soyayyar manzon Allah wannan ƙaunar ita ce ake dasawa in amincewar wannan ƙaunar in ta dasu ita yanda take sauka take a zuciya in ta sauka yanda wannan mai wudan Allah ya ƙara yadda yana faɗa yana cewa tamkar a misali tamkar ka auna ko ki auna lokacin da aka ɗau musamman man ƙuri aka ɗan daga a ƙasa ana daga ba zai narke ba ba zai shige ƙasa ba gaba ɗaya amma a tashin farko abin da zai yi zai dinga kewayawa yana kewayawa yana kewayawa in ya shiga ƙasar daga nan zai fara faɗi in ya fara faɗi ka je ka dawo anjima sai ka ga ya kai misalin faɗi ɓandala in anjima sai faɗin ya ƙara ƙaruwa a haka sai faɗa da gurin sosai da sosai to yanda ka ga haka haka hasken manzon Allah yake zauna a zuciya da ya zauna yau da gobe yana faɗaɗa yana faɗaɗa komai sai ya cika da ya cika komai sai ka ga masoyi yana son ya yi kwaikwayi aikin manzon Allah menene aikin annabi ban dubu a nema lawa aya shi ne wannan aikin sai an karfafa al'umma sai a yi yadda za a yi misali wannan isar da saƙon na manzon Allah ba wai ƙarin ilimi ba ne ka dai ka ji a'a ya ka gaya wa mutane hanyar da za su samu son manzon Allah in an samu kuma kai ɗabi'ar manzon Allah me ɗabi'ar annabi a aitace in sana'a za a koyar dole in dai kana son bin annabi to sai ya zamo ma kana jagorancin to kana koya wa mutum sana'a ya zai dan annabi ya koyar da sana'a an taɓa samun sahabin da ya zo gamansa ƙato da shi da girma da jiki da komai sai ya nuna yana buƙatar a bashi wani abu manzo Allah ya kalle shi ce bawan Allah baka mallaki komai bane a gida me kake da shi a gida sai ce ina da wani barkona manzo Allah sai ce to zo je ka taɓa koshi ka kawo yana kawo manzo Allah Allah ya ga yaji a sahabbai wa zai siga na marwa wani yi ce kaza wani yi ce kaza a ƙarshe aka samu wani sai ce ina so no za ka biya ni ce kaza a nabi ce an barka ka ƙara ya koya masa ya ake cinikin nan da ke aka biya aka siya aka biya sai ya ɗauki kuɗin sai ya ba shi ya ce ke ka je ka samu gatari a kasuwa wanda ake sarar da shi a jikin gani yana zuwa ya nemo mazalar ci zo mutane sai suka tafi tiryan-tiryan sai da suka tafi waje faɗa iyakacin kallaka ga kushiyoyi iri-iri manzala sai ya ɗauko sarar jiya ana gwadawa mutum takar ta motsa don a saita mutum ka san in zai magana da mutum to sai yi da shi a mutum in zai magana da mala'ika to sai ya je da shi a wannan duk sufar tasa ji da mai tasa tara ne fil albasi bi kulli aikani wa ta madani nasi yanda kowa ya zo haka yanda Allah yake ba wa kowa daidai shi to ya yarjewa annabi ba wa kowa daidai shi
ya sanya bawo mai yawa ya sanya bayar ka dan nan ta dantan wajen wannan ita ta dace da shi shi yasa ya bashi ta nan wani kuma sai ya bashi mai yawa so da wannan sahabi annabi ya koya masa yadda ake yin ici sai ce wa rabi ka kai gida rabi ka je ka siya ya tafi da rabi gida ya je ya siyar da rabi yace to in ka dawo ka sake zuwa nan na Allah ne ba na wani bane neman izini ka dinga yi ka kai gida wani kuma ka je ka siyar ba a yi sati ɗaya biyu ba sai ga mutum ya zo da hadiya cikakkiya sai gaban shugaba ya ce su da wannan hadiya ce na baka ya yi ce ya sulai gida na akwai abincin kusan wata yanzu shi sa wannan mana aljihuna ne na gana kawo don girmamawa kaga annabi ya raye wannan dan adam ta yaya yana da ƙarfi amma zuciyarsa za ta mutu sai aka fusko shi ga bishiyoyin ga komai amma bai sani ya zai ba saboda wata kwakwalwa sai an saita ta to kuma sai ya samu cikakken mai saiti da yin halitta to da Allah ya ce ni nan sai a baka gani yanzu an yi saiti in ka auna yanzu saitin da annabi yayi malamai ana ta bayani mun ka duba gidan lediyo ne gidan waye ana ta bayani falalar azumi guda goma ko guda tara me yasa kai malam mai azumi ga azumi an baka hanya in ka kasa zuwa bi ta azumi sai dai ana tumawa kan gashi wannan hanya da wannan zaman sai mu nade ibada mai ibada azumin mai azumin ma a irin wannan zaman an ambaci shugaba sai a nade sai ka riske abin da malam mai azumi da dan azumin in ma ba mu azumin ne bai riske shi ba saboda ne an zo wajen mutan ba shine matattara annabi ko zaman ku ne ka ba shauni an gulu mu jama'a bi jama'a Allahu mafakhira a jama'a bi shauni salam tara lafiya ko jama'a ban Allah mutan ba sai taro abin da yanzu ya kula yi sai a riska tunda mun ji an ce malamai sun faɗa har salati ne in kai ma a wata ruwaya za a duk halittar da take ƙasa da halittar take sama ta daya ta biyu ta uku har zuwa saman bakwai sai sun maka salati kai kadai don kai azumi na sunan azumi to amma na so fahimtar cewa yanda annabi yake saitawa wani ta azumi zai yi sai aka bashi azumi kar yana azumin ka ce ba kyau yana da kyau nan ne tsarinsa wani istighfari wani kaza to inda kaga haka a sana'o'i a tsaye kowa da inda aka tare amma babban hanya raya al'ummar wannan isar da sakon na manzon Allah wannan isar da sakon da kuma wannan neman da shugaba yana hutar da zuciya ta yanda kuma za a dade bi bayan yaban ga salati in alqur'ani Allah ya hore nan ma fita nan ayi ana gaya wa yara alqur'ani cewa ba wani mai daraja daga bakar zuwa nasu irinsa ba wanda Allah yake koyo suna tun daga bakar zuwa nasu kamar sa in an duba daga wa maka na sai ala sai waje hudu ne ya mutu sunan annabi sallah kuma sallan ma misali yake bayarwa ba kada bai a labari yake bayarwa a duk kurana to nuna wa malam mai qur'ani Allah bai wani mai daraja qur'ani irin wannan Allah ba kaga in tanin ne sai a gina shi ta qur'ani sai a nuna masa ai annabi ne qur'ani nadi kitabullahi nadi shine littafin Allah ne magana wannan alƙur'ani ke ba mu fito ne mu san annabi ne shi kuma dama shine sirrin wannan sai a saitu bawa sai sa yan uwa ko ka ka hidimtawa annabi take ana samun arziki yanzu da wanda ya taho nan da wanda ya zo yayi jawabi da wanda ya zo kawai matsalewa in zai wuce ya ji ana ya tsaya din riman ta nake so da hidimtawa annabi ko kwaye zarra ake Allah baya bari misali am taba samu yaron da yake zuwa gidan shugaba ko ce babban mutum manzo Allah ya kyautata masa ya kyautata ba Yahudi ne baban sa ba Yahudi amma sai ya rasu kai sai ajali ya zo masa ajalin yana zuwa sai manzo Allah sallama ya je gida ya duba shi sahabbai ya basu daga waje sai ya shiga da izinin masu gida sai ya shiga a zahiri gudan ya nuna mana fagen shari'a sai ya shiga yana shiga ya kalli yaro yana kallonsa sai ya san ajalin sa yayi manzo Allah ya ce ba ka musulunta ba yaron zai kalli shugaba sai kuma ya kalli babansa yana kunyar annabi yana tsoron babansa ta ke uban ya ce kai dana bu baban alƙasim yana cewa bu baban alƙasim sai kalmar shahada yana yin kalmar shahada Allah ya dauke nasa sai ga annabi ya kuma fuska tana walwali tana haske sahabbai suka ce lafiya ya rasulullah ku ci na gode da ubangijin da ya tsira da rai guda ta dalili na rai daya ta dalilin annabi annabi ya fito yana murna yana jin daɗi guda ɗaya nan fa in ya tafi da rabi annabi da komai ba hayalar da ni kansa ta koma shi bai samu ladar ba abin da zai kara man nan Allah amma annabi ya ji daɗin an yi kai ma dan uwana masoyin annabi yi kokari isa da safa
ko ka ga wani yana misalwa ka taya shi yanzu wannan aikin da malam yake ya shiga gari peace ambassador ya shiga gari kamar ba da rai yake da biya ba ko kamar ba da jiki yake ba a kwana a can a tashi a can sai ka ji dadi a ranka cewa na ga malam yana kwatanta aiki kaza yana kaza yana kaza ladan ku ne shi saboda ni zuciyarka ta ji dadi abin da yake kai ma haka za a baka ladan haka shi ya gaya mana yace wannan aikin da nake mutum in yi can yi can isar da sakon annabi wanda ma ya ji labari na ya ji dadin abin da nake yace ladan mu daya saboda mai bayarwa mawadanci ne Allah to amma ba ka san matsalar ba kuma ko malamin ka ne ya koya ma sai ka kana isar da sakon annabi ya ji bacin rai a ransa duk ladan da ka san ba shi duk inda arzikin ta ya kai a halalar wallahi ba shi mai yasa ya riga ya yi bari saboda ne ya kamo da hasada to duk lokacin da ka ji an ce an zabi wani ba wani ne ya zabe shi ba halalaci duk wanda kaga an rubuta wani makali wallahi na kan halalani tun a can an rubuta wani zo kai sai dai mai aikin yanzu da aka bashi wannan jagoranci to bai san ni aiki aka bashi aka inda a kwance yake to yanzu ya dike inda ba a kaddamar an nuna ba ba a nana ba a zahiri to yanzu al'umma an mashi da an nana yanzu ido ke yawa akan ka ƙara neman taimakon halara babba idan ka tawassuli ana bin wajen su sai da ana bambanci to ku ne shugabannin ku kuke tasarrufi da kowa in kika bana aiki wannan aikin da aka dora sai da ba zan iya ba amma ya kera ga mana a yi kiso wajen mai gida a yi kaza a yi kaza ta haka sai bawa sai a mallaka masa aiki duk inda yake so ya yi sai ba ma sai kuma yi abu ba mai yasa an masa izini daga sama an miƙo masa abin kuma an riƙe masa nauyin abin kamar guga ce an cilla ta cikin ruwa idan ta nutse a ruwan in ka dago za ka ji nauyi shi ma haka zai dinga tafi da aikin sai a yi ta mamaki nan kuwa min ka ilai ka aiki daga shi ne zuwa shi ya mutum kawai ya zama tamkar wato tamkar wato wannan ne faya na ruwa ba hanyar ta zo a wuce ba ko ba faya da ruwan ya tambata zai fashe ya wuce amma sai aka sa faya dan a sai ta ruwan ya cinye can to kai ma yanzu faya ne sai dai zaman ka a garin ya ba da hikima domin gafa ga jagora sai an daɗa kulawa jagorar ko na takarda ne bare na ruhi sai an lallaba da ladabi ake riska fal adaba al adaba ya rasali fa inna hul babu min kulli salik sai an yi ladabi ladabi haka shi sai ya fada ruwa da dan nan ne abin da kaga ya ci tura a tabo wajen malam kaza kaza ya zai yanzu nan sai ya ce kaza in kuma ya gina mai ma din ta hali sai ya ce ko wajen wanda bai kai ka ba kai kana ganin a tabiya sai ya ce wani mai ga ya masa to da ka je wajen wani ka kaddara malam ne yake ga ya maka ha to me yasa gwamnatin ta sa yin ne ba hanya yellow fever ya mutamin sa ya kai wadanda suke towa su wuce amma in ya tsayar ba an tsayi ba to shi ma wannan yellow fever ne jama'a ba ka ake a ga zaka yi biyayya da kawun shi kenan in baka ba to Allah ya kiyaye kan mutum ne kan wadancan sun ce na hana abu da abu lai wa ai bau Allah ya ce kariya kuke in kuntum tuhibbuna Allah tunda dai Allah ne ya sa jagoran da za a bi a zahiri ma shi ya dora jagora a zahiri amma a hakikanin dorawar billahi allazi la ilaha illa huwa shugabani shi ya sa shi ya saba kuma kaka ce ga aikin da wani yayi riska a saba su ko in har da ta zabe ka shi kai aiki ko ka buri aka so a dora aikin sai billahi allazi ko bai taba la ilaha illa huwa in an ce ta sai dai au aku jama'a ba su ne masu kayan ba kai da kayan ne su waye nasu ne in sun ga dama sai aka bi wata ta abin da wata kasida ma lake fada ba me kyautar gafara ko babu kalmar shahada waye ne su ya tabbatar akan sai na Usman annabi cewa yi duk abin da yake cutar babu zai cuce shi ba malamai suka ce ko Usman ya bar musulunci sai annabi ya kai shi aljanna saboda yake ma bara Usman ba da ma fa alhada yau duk abin da yake cutarwa ba zai cuce Usman ba bayan abin da yi ne masa har Allah ya ba a rike an da cewa mun gode akwai kissa wata mace a fatu makka annabi ya shiga gidanta sai ya jingina a cikin gidan yana jingina sai ya ce gode wa Allah garinsa mahaifarsa ya shigo sai an da ma yake so shiga yana godiya Allah lokacin ma ta fara salinta ba sai ta dinga toshe ta ga ta ji murya Allah a gidanta la ilaha illallah ta toshe ta toshe ta toshe ta ko ina ta toshe
Jibrilu yana kallowa abin sai kusa tashi sai ta wajen shugaba yace ya Rasulullahi dan wannan matar ta samu har an jingina da gidanta take toshe ta kaka ta jimiriyar ka gidanta ya Rasulullahi rabu da ita kyale ta musu ana sama yana mutuwa sai kan kiji ya sako yana sakowa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana masa inuwa Jibrilu ya juya sai haka na kasance kira ubangiji yace ya Jibrilu maza maza ka koma wajen masoyina ka ga ya masa baya rakuwa da abu ba abun albarka ba ya rabi ni gaman nan ba kan kare ta aiko sai yi ai duk inda ya raba sai na raba wajen arziki a ce da masoyina ya dan dakata kare hauci matar tunda ta rufe kofar gidanta mu kuma mun bude kofar zuciyarta hajaba yi wa annabi hidima kai ba a san ranka ba Allah ya girmama mata kai kuma ni kuma mun masa asar ya kake da ni alaji ya lamari ne ba ta so ba sai aka yi mata gafara dole saboda me tariki ka kurur rahimu tariki ka kurur rahimu ta yaya ta yi gidan annabi ya jingina gidan wannan ya sa ga bin mata wannan ya jawo manzo Allah sallama bai kauce daga gidan ba matar ta bude kofar gida da gudu tana ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta ga ta musulunta annabi ya rabu gidanta ya jingina a gidanta ya raba mata arziki mala yaya kun wanda nan din muka da muna san annabi har muka yi tattaki ko ina daga inda aka fito ba dan kowa ba ba dan komai ba sai dan san Allah ya kake ganin irin arziki zan yi da kisa guda ne ta salatin annabi yana nan a abdul salawatu ko sa'adatu dari zamanin hasan al-basri aka wannan ita ma hanya ce da nan da nan za a daga shugaba Hassan al-Basri Allah ya yarda shi shine mace ta ji masa ta ce masa ka ballaka nan da mafarki da ya ta tara su ina so Allah ya nuna min ita sai ce to masha Allah an gama shikenan wannan baiwar Allah da ta tafi sai kai za ta sai ce mata kije ki samu ko sadaka da niyyar Allah ya baiwa yar ki ladan ta tafi sai shi dukkan Allah da dare shi kuma sai Allah ya nuna masa wata kyakkyawar mace ta zo masa budurwa tana zuwa sai abin ya bashi mamaki sai take ce masa ka gane ni imamu sai ce ai ban san ki bane baka san da kake ban san ki bane tace to ai ni ce mahaifiyata ta ba ka zo